subhanallah. Kai kai kai, a'a, haba monitor. Na yarda da duka abin da aka ce mini kayi, ba ƙarya aka ma ba an ta tabbata kayi. Malam me kuma magulmata suka shaida maka, suka ce maka nayi. Kamata yayi yaran nan ka kora su zuwa aji, sai gashi da girman ka tsaida su a fili. Kuna wasan banza, muna motsa jini ne malam kafin ka iso. To ai na iso, tattara su zuwa aji, kuma kai za ka yi musu darasi ba ni ba. Malam ban zo da jakar littattafai ba, ni na kawo karɓa ga littafi. Darasin ladabacin abinci idan muka yi da ku ranar Laraba, lallai na tuna. To kada baka tsallake kai musu dalla-dalla, malam ba damuwa wannan duka na iya. To ja su zuwa aji, ni na tafi sai na dawo. Yara-yara, ‘yan yara-yara, darasinmu na yau ladabancin abinci. Me na ce muku yara? Ladabancin abinci. Yawa, kuna ganewa. Ladabancin abinci menene ne a farko? Farko wanke hannu, A ladabancin abinci. sannan mu ce bismillahi. Ladabancin abinci. Mu ci da hannu na dama, Ladabancin abinci. ba a ci tsakiyar hannu. Ladabancin abinci. Ka ci gaban ka ko kai ɗaya ne. Ga duk mai cin abinci, Cinye duka kada kai saura. ba a rage abinci. In an gama a suɗe yatsu. A ladabancin abinci. Ba a cin abinci a kwance. Ladabancin abinci. Ba a cin abinci kishin gide. Ladabancin abinci. Ba a ci ana tafiya. Ladabancin abinci. Ba a nuna girman kai. Ga duk mai cin abinci, Tushe ko zagin abinci. mu bar zagin abinci. Shi a tare ya fice a waye. A ladabancin abinci. Ba a zagi babban loma. Ladabancin abinci. Ko ka rika kwasan nama. Ladabancin abinci. Abin da zai sa baki wari kamar albasa da ruwan ruwa. Ba a cin sa a shigo mutane. Yawa yara na gode, ku duka kowa ya gane. Za mu tsaya nan sai mun dawo, akwai hadisai da addu'o'i za mu karanta in mun dawo. Yara yara,